Once again. Maryam yaya me kike so ki zama? Ina son in zama jaruma. To da wa kike so a haɗa ki? Ina son kaɗa ne da Alugum Zax Falal A Ɗorayi su Aminu Saira. Aminu Sharif naji an ce kana karɓan cin hanci. Wannan abu ne da ya wuce tun baya. Sata fa kuke kenan. Me yasa da aka ce kai ritaya kaki? Wannan kaki raina ne. Rayuwa muke duba ma da Allah. Aikina ne, it's my job. Jarumi naji an ce kana son Maryam yaya. Rintsi duk wahala. To ke zaki cika alkawari? Ba zan iya cikawa ba. To wallahi ba zai yi ba. A'a. Akan me? Kai kuma fa kukan me kake yi haka? Kukan daɗi nake da munna. Dama kai ai na fuskanci ba so kake ka ganna a rayuwa. To me ya faru? Wato ciki na ne idan samu matsala. Me ka ci haka? Aji zuku. Ka more kenan. Na shiga ban ɗaki ya fi so uku. Me ya faru a 1960? Lokacin ina aikin soja. Muka yi kumurzu aka yi yaki shekara 8. Naji an ce har ɗakin matan aure ka shiga. Kaniyanka. Ko baka ji? Na'am. Kaniyanka.